Lawisa. Ya naga duk kina wanke-wanke kuma ranki duk a bace. Kaman ya ba komai. Kalli fuskanki mana. Duk hankalinki ya tashi, me yake damunki? Ba komai mama. Ke ni uwarki ne ki gaya min me ke damunki? Ha? Wani ne ya takura ma rayuwata. Ni kuma akwai wanda nake so, wallahi ina da wanda nake so. Mama me na yi ma Damusa? Me na mishi? Gaba ɗaya ya bi ya takura ma rayuwana. Haba. Damusa? Waye kuma Damusa? To shi kenan ki kwantar da hankalinki, bari babanku ya dawo. Idan ya dawo za mu san abin da za mu yi maganin. Kar ki damu kin ji? Yasa. Kawai su bisa sama ido? To wai me wannan rayuwar ne? Uwar gida! Uwar gida! Na'am, san da zuwa. Yawwa. Ke dai bari kawai. Ni na rasa abin da ke damun mutane. Wai na tawo hanya kawai ana samun ido a rayuwa. Wai ana faɗi cewa wai ba na kyauta ni dan mako ne. To me ruwan mutane? Komai dai ba kana shi dan Allah bane. Shine ni abin da na gani amma kawai an dame ni a rayuwa. Na rasa abin da ke min daɗi shine na taho da wannan fushin haka na shigo gida. To ba ma wannan ba, mai gida ka aje wannan a gefe. Ina wannan yaron nan Damusa? Damusa? Damusa ne. To ya takura ma Lawisa ya kai ga ko aiki take yi, tunani take yi ba ta iya aiki. Shi yasa nace ta kwantar da hankalinta bari ka dawo in gaya maka a san abin da za a yi. A lallai na baro wani bala'in a waje kuma na zo na tar da wani a gida. Ba zai yiwu ba. Wato saboda ya zama mashahurin dan iska a gari. Sai kuma ya ce iskancin nashi gidana zai zo ya fara yi kuma. To ka gani. Yana yi a waje kuma zai zo ya ci gaba da yi a gidana to ba zai yiwu ba. Ka gani in yana takamo shi dan iska ne. Ina da ɗan iskan da zan haɗa shi da shi daidai su haɗu sai su gwabza don haka wallahi ba zan ba wannan abun ba don haka sai dan Allah ka dawo. Me yake faruwa ne na kin fito duk a damuwa? Ni ne ma zan ce maka. Wallahi Faruk. Ni ban ma san me zan ce maka ba. Gaba ɗaya duk a tsorace nake. Tsoron me kike ji ke kuma? Me yake faruwa? Al'amarin soyayyar mu ne take bani tsoro. Tsoro ina ji me ya faru? Faɗa min mana. Wallahi Damusa ya sa ni a gaba ba dama ya gani. Ni in fita ma zan yi a tsorace nake fita duk inda zani a tsorace nake. Komi nake yi kawai ya samu fargaba. Ya samu fargaba duk inda zan je a tsorace kawai nake zuwa. Ba dama in fita ma ni yanzu. Dan ya ce in ban amince da soyayyar shi wallahi zai kashe ni. Kisa? Ya kashe wa? Kai yanzu akan ta zaka bari a kashe ka? Shi ce miki haka? To ni in dai akan shi ne duk abin da zai mun zan iya dauka. Ya kashe ka kanta? In dai akan ta ne sai dai ya kashe ni. Wallahi sai dai ya kashe ni. Amma ba abin da ba zan iya akan ta ba. Sai dai ya kashe kai kadai. Ni yanzu ma riya ta zan yi. Kar ka manta ba shi ki kashewa ba. Baka ji take wadi ba kenan. In ba za ka tafi ba ni kaga tafiya ta ba. Kai yanzu akan ta ne zaka bari a kashe ka? Ina da komai zai faru. Akan ta? To ni wallahi ta yara. Ni wallahi ba na ma so ya zo ya same ku a nan wajen. Yanzu shi kenan haka sun ke tafi. To tsaya kashe ka, ni da tafiya zan. Shi kenan zan tafi, amma ba dan raina yana so ba. Ku yi sauri ku yi so kai ya zo ya gan ku ya sha ku wani abu ne. Shi kenan na tafi. Ko shi wallahi Allah wallahi kai haba malam Mamuda kaman wanda aka ma aike kana tafiya kan titi kana ta daga hannu lafiya ai dole ka ganni a cikin irin wannan yanayin rayuwa ta dole ta shiga wa ya taba ka me ya faru wannan addababin yaron da yake so ya shiga rayuwa ta mana wani yaro kenan Damusa wannan dan iskan yaron Damusa kace annoba ai matsiyaci ne wannan yaro
wai abin ta kai da ma iskancin nashi bai tsaya a wasu ba, wai har gidana yake zuwa gurin ƴata yana mata gargadi wai zai kashe ta. Wace yarinya? Lawisa. To Lawisa me abin soyayya a nan wurin? To ni ma dai abin da na gani kenan, amma shine har da mata wannan gargadin, to shine ce wallahi ko ni ko shi. Ina kake Malam Mamuda? Gani nan. Wannan yaro ba kai kaɗai ya taɓa ba, ya taɓa local gamman. Duk abin da ya taɓa ka, ya taɓa ni. Abin da ya taɓa ni ya taɓa Malam Shafi'u. Kwarai da gaske. Saboda haka wannan yaro ba za mu bar shi ba. Yaron da kan mu gaisa, ya sutale mun waya. Kai! A shakuruminka. Ina kake? Gani nan. Ina za ka yanzu? Shi zan tafi nema. To ni zan gaya ma inda yake. Ai na san inda suke zama suna shaye-shaye. Ka sani? Ina kake? Gani nan. Zo mu je. An gama. Musa ku ne? Sannunku da zuwa. Baba, turo mana ita. To ba matsala, ba matsala. Za ta fito yanzu nan. Yana da in ya fito ba ta bara mai kai. Ba ruwana da kina kusi na. Tsoro na yake ji ki ƙara so mana. Ki ƙara so mana. Aba Allah ke na fara cici za mu kike wasu abubuwan. Dama magana nan ne na zo da ita. Ya kamata a yi a bikin nan kawai kowa ma ya huta ko ba haka ba. Ki gaya ma babanki zan turo kakana kawai mandan saman sama kawai za su zo su yi magana. Ba yanzu babana ya wuce ba me yasa baka san da shi wannan magana ba ni tsoro ma. Ke yayin na magana yake wani canza mu ki bu umarni na me ruwa na da shi. Je ki kawai. Dalimu. Ya. Gara bikin nan kowa ma ya huta. Kai ku muce kun sa ta ko. Fara sharan ne yanzu ga wuri duk yayi datti ne gida na dawa yanzu haka ya fara fada an bar gida da datti a yanzu nan zan yi ishe share shi in gama bari ku gani wannan babbanin nashi na zan iya bari ku ganin gyaggyara gurin nan yanzu tas yanzu nan za ku ga ya shigo kin faɗa da shi yariyar nan ba ta ƙi dawowa har yanzu kira wurin nan don girman Allah kika mun yarinya ta waje. Me gidan ce dai ka gan shi ko? To ai abin da yake faruwa uwar gida. Wato da na gashi sai na ji gaba na faɗin ras. Eh? Kawai shi yasa sai na ga to ni wannan lamari ya fi ƙarfi na. Ina ganin dai kawai abin da yake akwai yanzu shine mu haɗa shi da hukuma. Yawwa in ya fi ƙarfi na da mutanen da nake tunanin zan gaya musu su mai magana to hukuma ta fi ƙarfin shi. Shine kawai. Ka san meye ne mai gida mu tattara al'amarin nan ko mu ba mu ubangiji. Allah shige mana gaba kawai. To amma kuma gaskiya ko za mu baro ubangiji ai bai kamata kuma mu ma mu yi sakakka mu sa ido haka ba ai. Ya kamata mu yi wani abu. Shine dai ni ina ganin abin da ya kamata ne. Mu tashi me za mu iya yi? Mu haɗa da hukuma. Ka gan shi a waje ka kasa me komai ka dawo kuma kake ce mu tashi a tsaye? Addu'a kawai shine. To abin da na gani kenan. To. To shine. Kana ka iya ba ni ka ce min iya ina mace ina gida. Uwar gida abin da yaron nan yake fa yana damuna a gari. Duk inda na tafi sai an nuna ni. Yaron nan gaskiya zan ɗauke shi mai da shi. Ai ba kai kaɗai ne wannan damuwa wai ke damun ka ba ni kai na ma nan wallahi wannan yaro ya zame min bala'i da masifa. Ni ba abun in mai da shi can wajen ba kuma ba a san me zai tsina na abin nan ba. A'a ni kan gaskiya gara a mai da shi. Ina mafari ina dalili kullum a dinga ka mana kashedi akan me wani irin yaro shi kaɗai ne da a cikin gari? Jikoki an yi wayan da aka rabu da su lafiya. Wannan rayuwa.
kin ga abin da nake gaya miki ko a gida ma wani abin fa zai je daukowa na domin kai liti ina jin kunya ka ba suna na liti ba uban kowa sai ya ci uwarsa a garin nan idan ba ka ba kafin ne me gida tashi ka bi shi dan Allah kai je dauko mana magana wannan sai iya dauko mana magana mu shiga uku fa wallahi muna zaune a cikin gidan nan za a zo a daure wannan shi ka a'a kaga wallahi tashi za kai ka je fa ka bi fa sai za ka yi magana ki haka ware Ka kulla kunnan idan na fita na tsokana na suke yi. To kun ga irin abun ko? Ai abin da nake ga in faɗa kenan. Gashi na yanzu ni ba ke ba ma yarinya ni kaina ma na fita haka ake nuna ni. Ina mafari ina dalili. Ya je ya bi shi can duk abin da zai mai dai ya je mishi. Sanda nake cewa in ma yaron nan faɗa bai ji ba. Wannan litin ai jaraba ne muka dauko ba mu sani ba wallahi gare ya mai da shi. Dan ba zan zauna da shi ba ka. Ke ma kenan? Ina mafari ina dalili. Haka kawai ba gaira ba dalili.